ka gani wannan maganin bindiga da ake ta wannan magana, wannan maganin bindiga ina yi mu nan gurin, ni nan gurin na sha maganin bindiga, ni yanzu ba wata bindiga da nake tsoro ko ka ga to wata bindiga zaka ci tsoro, ka sha magani, an baka maganin bindiga ka sha, kawai mu yanzu duk irin wannan abu kawai tun kare shi zamu rike tun mun sha maganin bindiga, ka gani ai ni kaina nan maganin bindigan nan ina ji da ai kawai ya samu mu al'umman mu maza da mata kawai su zo kawai su sha maganin nan haka za a yi, ka gani. Salamu alaikum. Ya gara ka wuce wallahi na zo wallahi abubuwan ne rayuwar ta wai muna magana ne akan gaskiya kai ma kamar ka sha maganin wani maganin bindiga aka kawo nan ana sai ana ta sha, ya kamata kai ma ka sha dan naga kai kwanna ka dawo. ai ni maganin bindiga kawai sha kwana ruga shine maganin bindiga nan naje na aso maganin bindiga gurin dan tsara kana jigo da naje na shawo maganin bindiga nan gurin dan tsara naje kawai a gwada ana harbe ni kawai na mutu wallahi aka halbe ka kuma ka mutu jiya ma aka yadda bakwai jiya na aka yadda bakwai ta kan to amma dai ai an yi shari'a kace shari'a ma da kai ba ta da abin nan ai ba ma ta musultu to a wajen shari'a ya aka yi an san ma haƙƙin ka koko ya aka yi yo ka ji mahaukaci ni da na mutu ya zan sa abin da ake ciki ai ba abin da zan sa abin da ake ciki ni kenan na da mutuwa je ma aka adda bakwai